kamar ki a rayuwa tun da kin zamto mini garkuwa da ke zan rayu masoyiya ta ki zan mata ta yar uwa. Rayuwata ta sauya da silar ki ce mai kyawun mata, yau gani cikin wani karni na rasa waye zai mini gata. Kuka da zuciya nake wanda shi ne garin mahuta, zo fito in saki idanuwa ko raina zai sabon ruwa. Kalmar rabuwa akwai zafi bare inda soyayyar kwarai, na amince soyayyar kina a zuciyata ko da babu rai. Ki amince ki bani zuciyar kina aje tamkar tangare, sashi bata ki zo gare ni komai da kike so zaki yar uwa. Ni ban da kamar ki a rayuwa tun da kin zamto mini garkuwa da ke zan rayu masoyiya ta ki zan mata ta yar uwa. Ki sakan sharadin da kike so zan kiyaye yaki yar uwa, komai kika yo zaɓa ya zama zaɓi na ya yar uwa. Ladabi da biyayya na san kikin iya to zo ɗeban ruwa, komai kika zaɓa shi ne za ya zama zaɓi na yar uwa. Ni ban da kamar ki a rayuwa tun da kin zamto mini garkuwa da ke zan rayu masoyiya ta ki zan mata ta yar uwa. Soyayya tana da daɗi to ni yau dai na yau dace, zo mu zauna kar mu saba ya sashi ba tare na farance. Ki amince ki bani zuciyar ki don tawon makin sace, zan yi murna in kika zama mallaki ne na dace ga